mutum da sana'a ta mala'an sai ya zama da talauci. Kowa bai kawo mai harka yi, kowa ya san ina harka waya da komi garin da komi da ruwanka nake, amma mala'an kwana biyu ko wanda in kowa ba an sa ba. Salamu alaikum baba yan haraka. Wa alaikum salam. A'a can uban gora ma kake. Nagode. Uban gora ma kake baba. Dan cijo mai kama da yan yara. Can ni ta hago ka tana kai ban gani ka. A ina ta yi sai masana'anta. banda na mai ban iya zuwa wurin nan wallahi yanzu ga mata ta nuwa wayo. Ni doke kayan aiki. To na doke kayan aiki. ka Allah na gode ba yanzu ni gama roƙo Allah. Madalla. ka ga ita na ina jin mun cikin aljanna da kai ya. Cinikin aljanna ko? Ni aljanna za a yi. To madalla. Da gode ka bani. Masha Allah. Ai abin yayi. Yawwa ba ka gani. Gaskiya cinikin aljanna za mu yi da kai To gaskiya. cikin aljanna. Ai ban son irin wa'annan. Haba ko ne ina. Ba kowa rika son ciniki. Ka shashar madalla. Wallahi tallahi. Ya Mi na gani haka? 500. Wallahi mun cikin wuta yanzu ka. Subhanallah. Wallahi mun cikin wuta. Subhanallah. Wallahi mun cikin wuta. Na yan wuta? Yan wuta za a yi. Yanzu Ya zan 500 kama kamar 500? Eh. Wai kutum ta ci mutunun bu. Tinubu? To tana da ci ma kauran gondo Allah. Ka gani yayi? Wallahi tallahi tana ci ma kauran gondo. Ha ba ka bari ta aljanna. Wallahi mun yan wuta ma. Wallahi mun aljanna. wallahi mun yan wuta. Bai kyau ka koma kada da wallahi ka kara wallahi ban yadda. Sotuwa ne fa. To kawa gani. Ta ba ta Ka bi ni bashi gobe zan kama shi. A'a to ka rage. To